Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 23 inda za mu tattauna akan practical na yadda ake duba court report. So how to read court report practically. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu tafi domin mu yi practical din direct. So da farko kamar yadda kuke gani za ku shiga cikin Chrome ɗinku. So da farko kamar yadda kuke gani bacin kun shigo cikin Chrome ɗinku za ku yi sacin CFTC Commodity Futures Trading Commission. So kamar yadda kuke gani ga CFTC ya fito, so za ku shiga cikin wannan website ɗin nasu. Za ku iya sa cftc.gov kamar yadda kuke gani, sunan website ɗin kawai zai kai ku direct idan kuka sa cftc.gov. So amma na muku ne dalla-dalla yadda za ku gane, sannan idan kuka sa cftc normal ya nuno muku wannan website ɗin da na danna za ku iya shiga direct. So amma idan kuka sa cftc.gov zai kawo ku ciki. So yanzu bari ya ɗan yi verify ɗina. Idan ya yi verify ɗina sai na nuna muku ta yadda ake dubawa direct, ta yadda ake duba commitment of traders report. So ina so na nuna muku ta hanyoyi biyu ne, akwai bar chart akwai CFTC. So CFTC kamar yadda kuka sani, kamar yadda na yi mana a theory, shine official inda ake sawa. So idan muka yi a CFTC, idan muka duba yadda ake dubawa sai mu je bar chart, domin bar chart ya fi sauƙin fahimtar yadda ake dubawa. So kamar yadda kuke gani, bacin CFTC website ɗin ya buɗe zai kawo ku kamar haka. Nan za ku dinga ganin latest news ne. So kun ga ko anan fundamentally za ku iya shigowa CFTC official website ɗinsu ku dinga duba latest news, an fahimta. So za ku dinga ganin latest news a nan gurin. Sannan mu abin da ya kawo mu nan direct, za ka shiga wannan dash line ɗin nan. Idan ka danna akan shi za ka ga about the CFTC, za ka iya duba bayanansu, menene law and regulation, market and data, fund and submission, land and protect, news da event. So mu abin da ya kawo mu, za ka shiga market data and the economic analysis. So za ka shige shi ne, bari mu shiga. So kamar yadda kuke gani, idan ya buɗe mana kamar haka market data and analysis, za ka jawo ƙasa ne, an fahimta. Za ka jawo ƙasa ne domin mu duba court report. So za mu yi amfani da court report ne. So kamar yadda kuke gani gashi nan na biyu, commitment of traders. Kamar yadda kuke gani commitment of traders. So za ka danna commitment of traders. So idan kuka duba idan kuka danna commitment of traders zai kawo muku kamar haka, kamar yadda kuke gani, an fahimta. Zai kawo muku kamar haka. Bari mu gani, tana kan website yauwa normal, ba ta kan desktop site. Kuma a wayoyinku normal zai kawo muku kamar haka. So kamar yadda na faɗa muku, ana saki ne duk ranar Talata. So satin nan kun ga Talata ta kama 18 ga watan 2025. Ana ba su report ɗin ne a ranar Talata 18 ga wata kenan. So su kuma suna sake ranar Juma'a. So wannan na ranar Talata ɗin da aka ba su ne. So za ku duba wannan report date February ɗin, disgraded report, ba shi za ku shiga ba. Za ku duba ƙasa akwai current traders in financial futures report, shi ma ba shi za ku duba ba. So ga wanda za mu yi amfani da shi nan, current legacy report, an fahimta, current legacy report. So za ku ga akwai abubuwa masu tarin yawa a kansa shi ma. To kawai abin da za ku duba, akwai na farko Chicago Board of Trade, shi ma ba shi za mu duba ba. Na biyun nan za mu yi amfani da shi Chicago Mercantile Exchange, wani babban kamfanin stock exchange ne a Chicago. So sannan kuma futures only, nan kuma futures and options combined. So muna amfani da futures ne domin su non-commercials din da hedgers din, commercials kenan, suna amfani da futures ne. So za mu yi amfani da futures. So kun ga ɓangaren futures za mu zaɓa. So idan muka zo kan Chicago Mercantile Exchange ɗin nan, za mu danna akan menene, akan short format. Ba ruwanka da long format, za mu danna akan short format, an fahimta. So sai ka danna akan short format ɗin nan. So kamar yadda kuke gani za ku ga abubuwa masu tarin yawa. So za ku ga nan USD Malaysian crude palm and oil, kun ga ba ruwanmu da shi. Nan euro short term and rate. So euro za ka iya duba shi. So nan long ɗin nan da kuke gani gashi nan long 15,000, short
612 ga spread. So shi ma wannan euro ɗin ba da shi za mu yi amfani ba. Ga bota kamar yadda kuke gani, bota da su commodity ɗin nan dai. Ga milk, so za mu duba GBP ne misali, sai mu yi misali da shi. Bari mu duba GBP. Haka za ku gan su da yawa, kamar yadda na ce muku a nan bai da daɗin dubawa kamar dai a bar chart. Akwai inda muke cewa bar chart ya fi daɗin dubawa. So nan kun ga Canadian dollar CAD kenan, so shi ma bari ba za mu yi duba shi ba. Nan Swiss franc, Swissi kenan, CHF, Mexican peso ba ruwanmu da shi ba. So ga British pound, bari na yi mana misali da British pound ɗin nan. So bari na ga zai yi zooming. So kamar yadda kuke gani, wannan shine British pound, Chicago Mercantile Exchange, date 18 ga watan 2 2025. So kun ga wannan shine recent data. So abinda nake so da ku, non commercial ne, shi ma ba ruwanmu da commercial ko, saboda ai na faɗa muku su hedging suke, ba wai dan riba suke ba kamar yadda na yi mana a theory. So ga wanda za mu yi amfani da sunan non commercial da su za mu yi amfani, an fahimta. So za mu duba me suka yi long. Sun yi long 73,564, short fa sun yi 74,143, spread fa 5,676. Kowa ya san spread already mun yi tun a basic. So idan kuka lura a nan, long ɗin da short ɗin bai da bambanci sosai, so amma a me suka fi yawa? Sun fi yawa a short 74,143, wanda kowa ya san bias ɗinmu na satin nan ma ya fi ƙarfi akan sell, domin akwai internal range liquidity ɗin da za a je a yi taking. So shi kan shi bias ɗinmu a analysis kenan, a technical analysis ya fi ƙarfi. So wannan shine yadda ake duba court report. Wannan ta haka ake duba court report. Duk duniya wasu suna duba court report ɗinsu ta haka ne. So wannan shine official website da ake duba court report, kuma ta haka ake duba court report. Zaka duba idan sun fi ƙarfi a short, so short kasuwar za ta fi ƙarfi a short. Idan sun fi ƙarfi a long, kasuwar za ta fi ƙarfi a long. Spread kuma kowa ya san wannan tsakankanin short da long ne, so ba ruwanmu da spread. Sai yan sauran bayanai a change from date kaza 11 ga watan 2 ga dalilin can din, ga percent of open interest, ga dai shi nan. So abubuwa da yawa. So amma mu dai abin da ya kawo mu kawai wannan lambobin ne, me suka yi a short, me suka yi a long, an fahimta. So wannan shine yadda ake duba court report. Ta haka ake duba court report. Iya wannan dubawar ta isa. So bari na nuna muku na bar chart domin ilimi. Ina son komai ya zamana na nuna mana. Ina son komai ya zamana na nuna muku, ban ɓoye muku duk wani abu da ya kamata ba. So bari na duba mana na bar chart. Ina bar chart a nan. So na shige ta. Bari mu gani. So ga site ɗin bar chart. So kamar yadda kuke gani, shi ma za ku yi searching ɗin barchart.com a Chrome ɗinku, barchart.com kamar yadda kuke gani. Idan kuka yi searching barchart.com sai ku shiga. Bari ta buɗe mana mu gani. So kamar yadda kuke gani, idan ta buɗe mana za ta kawo mu kamar haka, an fahimta. Za ta kawo mana kamar haka. So idan ta kawo mana kamar haka, abinda za mu yi, bari na saita wani abu. Sorry, bari mu koma. Ina so ne mana yadda za ku fahimta ne sosai, ba na so ne muku yadda kanku zai kulle. So bar chart za ku iya buɗe account da shi, za ku iya samu ku buɗe account. Gashi nan a login, ko kuma idan mutum bai da account zai iya dannawa. Domin misali, bari na shiga ku gani, domin mutum ya rijista ya sa bayanansa, an fahimta. Bari ya buɗe mu gani. So kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa buɗewa za ka sa details ɗinka da password ɗinka kawai ka wuce. Idan kuma baka taɓa buɗewa ba, za ka iya buɗewa da Google ɗinka ko kuma create free account. So su suna da tsarin premium ne, shi yasa suke zancen free account ɗin nan. So shi ma wannan ba shi ya kawo mu ba, ba buɗe account ne ya kawo mu ba. Na nuna muku yadda za ku yi amfani da bar chart ɗin wajen duba commitment of traders report ɗin. So bari na katse shi. So abu na farko da za ku yi akan bar chart, kamar yadda na faɗa muku akan
a cikin CFTC na ce ana amfani da features ne only, so shi ma akan Bachat abinda za ku yi amfani da shi, za ku yi amfani da features. So za ku danna akan features, za ku bar stock options, currencies, investing news, tools da sauransu. Sannan shi ma anan za ku iya duba labarai kala-kala ga sanan, za ku iya duba labarai Wall Street menene da menene, so za ku iya duba. So za ku danna akan features, idan kuka shigo kawai za ku danna akan features. So idan kuka danna akan features, abinda za ku yi amfani da shi kamar yadda kuke gani nan, market impulse, feature trading, menene European group, resources, commodity groups, cash market. So ba ruwanku da duk wannan, abinda za ku yi amfani da shi shine commitment of traders report. So za ku danna akan legacy report din nan, legacy report shine mafi saukin fahimta, legacy report. Close. So idan kuka danna akan legacy report, bari mu gani. So kun ga kamar yadda kuke gani zai bude kamar haka, bari ya gama sacin. So idan ya gama sacin ya bude kamar haka, abinda za ku yi shine, kun ga nan legacy report ne, ku bar shi a nan legacy report, ku bar shi a haka. Nan kuma full list din za ku iya barin shi a haka, amma ya dauki menene, ya dauki grains, energies, livestock, metals, commodity, currencies, indices, financials, wane ne duk ya dauka, an fahimta. So full list kenan. Sannan nan kuma details report din nan ku danna sai ku sa shi a summary report. Idan kuka sa shi a summary report zai bude. Bari na cire wannan tallar, su dole sai an yi premium. Sorry, ba dole sai an yi premium ba, kawai dai talla suke yi akan premium din, ba dole sai an yi premium ba, za ku iya amfani da normal. So suna so ne login ne, bari na gwada login din. So ga data dina, bari na login din, sai na yi login. So idan ya bude kamar haka, kun ga already ni na yi login. So ku tabbatar da kun dora account ɗinku, ma'ana ko da baka da account ka tabbatar da ka dora account ɗinka. Kun ga my account, so na dora account. So idan ka shiga features, ka shiga legacy commitment of traders report, so nan gurin go to din nan zaka bar shi a legacy report. Nan idan kana son duka kasuwannin zaka iya barin shi a full list. Idan baka so zaka iya dannawa, misali zaka iya dannawa akai sai ka zabi iya kasuwar da kake amfani da ita. Misali mu muna amfani da kasuwar currency ne, kudaden kasashe daban-daban, so zamu iya dannawa akan currency. Energies kasuwanni na daban, su ma ga metals kasuwannin su gold. So yanzu misali bari mu sa a kan currency. So kun ga ta zaɓan mana kasuwar currencies, sannan kuma za ta cire duk waɗannan sauran kasuwannin ta bar mana currencies kaɗai. Sannan shi wannan detail report ɗin nan za mu cire, so gashi nan sa mana kasuwar za ta yi. So kun ga yanzu ya cire sauran kasuwannin duka, ya sa mana iya na currency. So wannan ɓangaren detail report ɗin ma za mu iya cirewa, sai mu sa summary report, ya wadatar. So amma a wajen kasuwannin zaka iya barin shi a full list domin ka dinga duba na su gold, na su indices da sauransu. So amma ni misali muna trading gold da su currencies, yanzu ina muku misali ne, bari mu bar shi a currencies. Sannan idan ka sa summary report, nan gurin ba commercials za mu duba ba kamar yadda kuka sani, za mu duba na menene, za mu duba na non commercials, large speculators. So kun ga yadda na yi shi a tsarin nan, haka za ku bar shi. Idan kuka shiga legacy, kuka sa legacy a nan ɗinku, legacy za ku zaɓa. Idan kuka sa legacy, nan ku zaɓi currency ko ku sa full list, nan kuma ku sa non commercials, nan kuma summary report za ku zaɓa kamar haka. So nan ma kamar yadda kuke gani ga date ɗin February 18, ranar da aka kai bayanan kenan. So idan muka duba British pounds, kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka, nan net positions ne -579, nan net change ne, duk ba ruwanku da shi. So long position ɗinmu kamar yadda na duba a website ɗin CFTC, so shi ma a nan za ku ga long position 73,564 kamar yadda na duba a website ɗin CFTC. Kun ga ba wani bambanci kenan, za ku iya tariye bidiyon domin ku tabbatar. Sannan shi kuma short position 74,143, shi ma still ba wani bambanci kenan. So kun ga ta haka za ka fahimci short ya fi ƙarfi, sannan ya fi ƙarfin long. So ta haka ana duba
commitment of traders report, ta haka ake duba. So idan kuka lura a bar chart ya fi sauƙin amfani, zai kawo ka direct ne, shi kuma a CFTC zai a cakuɗe dai zai nuna maka. So amma dai abin da yasa na fara mana da CFTC saboda ku tabbatar da duk abin da ake faɗa. So shi yasa duk abin da ake sawa a bar chart ɗin gaskiya ne, shi yasa na fara da official website ɗin da ake sakin bayanan, kana na dawo bar chart. So wannan shine yadda ake duba commitment of traders report. So kun ga nan duk na sauran especially major currency pair ne, wanda duk wanda kake trading zaka dinga dubawa. Idan ka fidda weekly bias ɗinka sai ka duba ka ga ya yanayin tsare-tsaren yake. Idan kana trading gold kuma zaka iya zaɓar ɓangaren metals, shi ma sai ka duba ka ga manya-manyan large speculators me suka yi akan gold. So yanzu bari na duba mana na gold. So za mu iya zaɓen metals ko kuma mu zaɓi full list ɗin. Bari mu zaɓi full list misali domin kowace kasuwa ta fito. So kamar yadda kuke gani ga kowace kasuwa ta fito, commodity, wheat, corn, soybean meal, wane ne nan ma crude oil ɓangaren energies kenan, nan ɓangaren grains, nan ɓangaren energies, nan ɓangaren livestock, live cattle, wane ne shanaye dai da sauransu, nan ɓangaren metals ga gold nan. So long position 334, short position 65,000. So idan kuka lura gold ya kai new all time high, an fahimta, gold ya kai new all time high. Sannan yanzu za ku ga sun fi ƙarfi sosai akan buy position, sannan mu ma analysis ɗinmu akan buy ne, duk da dai akwai wani ɗan FBG, so an ma yi taking ɗin shi. So analysis ɗinmu ya fi ƙarfi akan long ne, za a ƙara making wani new all time high ɗin. So za ku ga large speculators su ma sun shiga long position sosai, kamar yadda kuke gani different ɗin yana da yawa, nan 65,000 nan kuma 334. So za ku ga different ɗin yana da yawa. Sannan a CFTC ma za ku iya duba na gold ɗin. So yanzu wannan shine duk dai abin da zamu yi. Ga soft nan, ga currency nan again, ga financial 30 year, menene, ga indices Nasdaq, sai S&P 500. So wannan shine exact yadda ake duba commitment of traders report. So gashi nan wannan dan bayanai ne na commercial da non commercial. So wannan ba wani abu bane ba mai wahala, haka ake duba commitment of traders report. Wannan knowledge din yana da ƙarfi gaskiya, za ku ga ba ko ina bane ma suka san da shi. Wasu malaman ma na koyar da trading ba wani sanin suka yi da shi ba. So gashi nan dai na nuna muku shi, sannan na muku bayanin sa, sannan na muku practically yadda gaba ɗaya za ku fahimta insha Allah. So wannan shine exact yadda ake dubawa. Idan akwai mai tambaya zai iya yi a discussion group ɗinmu domin a samu a bashi amsa har ya fahimta. So ina tunanin shikenan. Assignment ɗinku ku duba mana quote report a cikin CFTC website, ku duba mana na Euro USD da kuma na USD CAD. Ku duba a CFT, sannan ku zo ku duba a bar chart shi ma domin na fahimci yadda kuka understanding, sai a tura a cikin group. So wannan shine, sai mun haɗu a lesson 24. Be safe.